Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, wannan fina-finai da kuke gani to su ne fina-finanmu na yau Lahadi. To an gama magana da na muku suna available. To, duk za ku ga mun haɗe muku fina-finan waje guda, to za ku fasotin su suna rubucewa. To wannan fina-finai ne wanda muka fita da su a yau Lahadi. To don haka da mai buƙatar wa'annan fina-finai, to za ku iya mun magana ta kan wannan lamba wadda kuke gani. Kan fasa bidiyo sai mu muku bayani inda za a yi ku biya kuɗi ku shiga tsari namu kowace ƙasa kuke. Za ku ga kamfanoniya ne daban-daban kama daga Mega, Sultan, Al-Hussein, Algaita. Kowane kamfani da ke fassara fina-finai to za ku samu fina-finai su a cikin tsari namu. Ce na ma'abuta kallon Indiya Hausa musamman wanda yake so ya yake fina-finai wa'anda ake yayi zafafa a wannan lokaci. To, ku yi magana da wannan lamba kowace ƙasa mutum yake. To zai iya rijista da mu domin shiga wannan tsari namu. To wannan fina-finai da kuke gani kuma ga wani ƙarin bayani ko in ce ga wani ƙarin haske. To wannan fina-finai a iya tsari namu ne kawai aka yi rijistar su. A iya tsari namu ne aka yi rijistar su, a nan kaɗan mutum zai iya samun su. To don haka da mai buƙata to za ku yi magana da wannan lamba domin mu gaya mutum 'yan kuɗin da zai biya mu yi rijista cikin wannan tsari namu. Kowace ƙasa mutum yake zai iya connecting da mu domin samun fina-finanmu da zaran sun fito. To abun ba wahala. To idan kuka yi magana da wannan lamba kamar da kuka ji mun gaya muku, to kai tsaye za mu gaya muku 'yan kuɗin da za ku biya. To idan ku biya 'yan kuɗi to sai mu muku rijista akan wannan tsari namu. Duk wani fim da ke fitowa zafafa musamman fina-finai wanda ake yayi a wannan zamanin tun da kai